da yadda Allah ya ji shi. Dr. Idris a cikin tsokacin da ya taɓo matsalar da ta kunno kai ko take faruwa a jihar Bauchi, wanda kuma duk sai ta shafi kusan Najeriya baki daya. Sai aka tattaro matsala aka ce to a zo ma'aikatar shari'a a kirawo wannan mutumin da ya irin waɗannan bayanai a tsiye shi ya kare kansa, kuma a gayyato malamai daga ɓangarori daban-daban. Tunda a ma'aikatar shari'a ce wannan tasa aka neme ni, da na zo aka koro bayanan da gwamnati ta rubuto aka nuna man takardar da ta fito daga gidan gwamnati. Ina takardar da aka aika wa shi wanda ake son a yi zama da shi, aka nuna man ita. Ina malaman da aka gayyato aka nuna man list ɗinsu da matsayinsu a kowace kungiya. Na to wallahi mu hukumar shari'a ta jihar Bauchi mu ne fa malaman gwamnati. Idan gwamnati bata nemi fatawa muka bata amsa sahihiya ba, to mun ci amanan gwamnati. Dole mu gaya mata gaskiya. Ni a fahimta ta babu alheri ga zaman nan. Domin sun ce ni zan jagoranci zaman. Na ce to in ko ni zan jagoranci zaman ina da observation, dole mu gaya wa gwamnati babu alheri a zaman. Dalili ko shi ne ni ban ga laifin abin da ya faɗa ba, sai dai wajen faɗin ne kowa da irin nasa usulubin, kamar yadda duk ta yi faɗa. Amma yauce zan yadda da cewa za a bar Allah a nemi istigasa ko taimako wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda ga ayoyi ga hadisai la tu'addu wa la tuhsa. Mu zo mu dogara akan rubuce-rubucen wasu sufaye, ko mu dogara akan waƙoƙi na yabon annabi irin su alburda su ishiriniya wanda suka daga annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda Allah ya ji shi. Sannan mu kira wannan malami mu ce masa ka kare kanka abinda ka faɗa, alhali abinda ya faɗan nan ni a fahimta ta kamar mutum ne ya zo ya ce maka rukunin musulunci 5 ne, ka ce baka yadda ba shi da ni, ya zo ya kare kansa. Ka yi tunani? Arkanul Islam ya ce 5 ne babu ƙari, sai wani zo ya ce sun kai 6. To sai wanda yake gefe ko yake kula da ku ya ce to ku zo ku zauna kowa ya faɗi hujjarsa. Yaushe zan zo in ɓata lokaci na wajen kare rukunin musulunci 5? Kenan kamar ina shakkan ba hakan bane. To wallahi sai ya zamana kun ga abinda wannan paper ta faɗa, haɗin kai, sai ya zamana izala 1, izala 2, salafawa mutum nawa? To dama masu zama su yi alƙalcin mutum 5 ne. Ukun dan duk suka ce su babu amfanin su zo akan kare wannan maganar da wannan malami yayi domin gaskiya ya faɗa. To idan ya zama na mutum 3 daga cikin mutum 5 ni ne na 6 su